Yadda za ka yi downloading ɗin fim ɗin Gobe da Nisa, da farko dai za ka zo ka shiga cikin Chrome ɗinka kamar haka, sai ka danna, sai ka zo wurin searching, sai ka rubuta Algaita 247. In ka rubuta Algaita 247 sai ka yi searching, zai kawo maka website kamar haka, sai ka zaɓi wannan da aka rubuta Algaita 247, sai ka danna. Ka danna sai ka yi scrolling. In fim ɗin da yake nema yana da nisa, za ka iya zuwa ka danna wurin da aka yi searching ɗin nan. Misali mu kuma ba sai mun yi searching ba, ga inda za mu ɗauka, ga fim ɗin za mu yi amfani da shi ne, sai mu zo mu danna fim, danna shi kamar haka. Da ya buɗe sai mu yi scrolling zuwa ƙasa, ga inda aka rubuta download. Nan gun da aka rubuta download nan sai mu danna shi. Za mu sa OK a nan, zai zaɓa mana Gmail. Ko da ba ka zaɓi Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi ba, zai wuce. Yawwa, da ka zo nan wurin, abin da za ka taɓa a nan shine ka taɓa wannan dot dot ɗin guda uku, ga su nan. Da ka taɓa shi, sai ka danna wannan. Kana danna nan wurin, zai sauke ma fim ɗin a cikin wayarka.